rahmatullahi wa barakatuh. Fatan ana lafiya, dubun gaisuwa da fatan alkhairi. To yanzu kuma bidiyon mu na yau zai nuna mana yadda zaka sai data na 25 a baka naira 100. Wannan hanya kuma gaskiya ce, ni ba zan kawo hanyar da ba wai gaskiya ba ce. Zaka sai na 25 amma kuma za su baka data MB kwara 100 hakan 25. Amma wannan layi gaskiya gulo ne, ko ba gaskiya? Saboda wannan layi gulo ne, gaskiya gulo ne. Saboda yanzu misali idan ka shiga gulo ɗinka, misali idan ka zo wajen akwatin nan, okay, yanzu misali zaka je wajen da zaka yi kamar kiran waya, ka gani ko? To misali sai ka sa dai 777, okay, kana gani ko? sai ka zama gulo in har kana da shi. To zai ce maka ka danna register and ID, to ba shi ba sai ka danna, ka gani? Sai ka sa biyu, kana sa biyu sai a ƙara ka sa 1. Nan ma in ke gaya maka sai ka zo ka sa 1. Nan kuma shine za ka zo ka sa da yake mun ɗan samu matsala, bari ka gani ba, kana gani abokina, sai ka sa 6. Okay, idan ka sa number 6, ka gani ko? Suka ce wifi WhatsApp, Twitter and Facebook. Wannan data za ta yi amfani ne da WhatsApp da Twitter da Facebook. To mu je zuwa abokina, sai daga farko sai ka je kuma ka ƙara danna 1. To ka gani ko? Idan ka sai na 125 za su baka MB kwara 10. Idan ka sai na 50 za su baka MB 100. Idan ka sai na 300 za su baka MB 500. Idan ma kana son saura sai ka danna 4. Bari mu je 4 muke gani su ba mu saura. Yawwa ka ga shi nan da yanzu. Idan ka sai na 50 za su baka MB kwara 100. Idan ka sai na 50 za su baka awa 1. Idan ma ka zo ƙara sai na 50 za su baka awa 5 amma na da daddare za ka yi amfani da ita. To abokina, in dai daga nan saboda ba kaga, idan kuma kana son karawa ba ne sai ka danna 9. To kaga ya dawo wajen da mu. Da yake ni gaskiya yanzu ba ina buƙaci da wannan data bane a halin yanzu, amma kai idan kana buƙata ga shi nan. Amma yana yi ne da Twitter, WhatsApp, Facebook. Abubuwan nan uku su ne yake yi abokina. Wassalam, Hassan Arewa TV. Idan wannan shine farkon shigowanka na Allah, da ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawa. Haka ne zai ba mu dama da mun samu wani tsari wanda za mu aza kai ma ka taɓa abokina. Wassalam. Kada ka manta abokina, ina roƙonka da alfarma guda ɗaya, ka yi mun subscribe abokina, sannan kuma da liking. Haka shine zai bani dama da zarar na ɗora za a sanar da kai abokina. Wassalam.